Yawan hukunce-hukuncen da aka zartar a Saudi Arabia kusan sun ninka ƙarƙashin shugabancin ƙasar na yanzu, kamar yadda wani bincike ya nuna. Hakan na faruwa ne duk wada alkawarin sauye-sauye da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya yi. Rahoton wata kungiyar masu fafutuka ta Reprieve da aka nuna a BBC gabanin a wallafa shi ya nuna cewa ana amfani da hukuncin kisar akai-akai akan laifukan da basu kai sun kawo ba. Ga Aishatu Musa da fasar rahoton Caroline Haula. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ɗaruruwan mutanen da Saudiyya ta zartarwa hukuncin kisa a 'yan shekarun da suka gabata. An zartar da hukuncin ba tare da sanar da iyalansu ba, babu damar ƙarshe ta bankwana. A bara an yi kisa mafi girma a tarihin Saudiyya na zamanin nan, mutum 81 a rana ɗaya. Daga cikinsu akwai Mustapha Al-Hayat. Nan yana tare da ɗan uwansa Ahmad ne. Yanzu ga Ahmad tare da mahaihinsa da ɗan uwansa 'yan gudun hijira a Jamus. Yasir ya gudu tare da iyalansa bayan kama ɗan uwansa a 2014. Yasir ya kunna mana maganarsa ta ƙarshe da danginsa, kiran wayar mahaifiyarsa daga gidan yari. A ziyararsa ta farko ya ce da ƙyar Mustapha ya iya yin tsaye saboda azabtarwa. Yasir ya ce yana ƙoƙarin ɗaukaka ƙara lokacin da shi da wasu da dama aka zartar musu da hukunci kan zanga-zanga ƙin jinin gwamnati. Aka zarge su da ta'addanci. Ba wai kawai kashewa suke yi ba, suna musu kage da gangan, a zarge su da laifukan da basu aikata ba, kuma a ajiye gawarwakinsu. Ba mu san ko ana yi musu jana'izar da ta dace ba. Abin takaici ne ga iyalai. Bayan kwana 4 da zartawa Mustapha hukuncin kisa, Boris Johnson ya isa Saudiyya inda ya gana da yarima mai jiran gado. Yana son ƙarin mai don maye gurbin na Rasha. Mohammed bin Salman da ake ɗauka ɗan zamani, amma ga wasu yana da sarƙaƙiya. Salman Alawud hitaccen malamin addini ne wanda ke da'awar sauyi a siyasance, mai miliyoyin mabiya a intanet, wanda aka ɗauka mai tsatsauran ra'ayi. Masu gabatar da ƙara na neman hukuncin kisa a kansa. Yanzu ɗansa ya samu mafaka a Amurka. Kama mahaifina hanya ce ta kawar da masu adawa, rufe bakin waɗanda kan iya haɗa gangami da za su iya kawo sauyi, da za su iya magana ba tsoro. Ƙungiyar Reprieve tana tattara alƙaluma aiwatar da hukuncin kisan. Saudiya tana da ɓoyayyen sirri kan hukuncin kisa, don haka akwai mutanen da aka kama, aka gurfanar da su, aka yanke musu hukuncin kisa kuma aka zartar a asirce. Ofishin jakadancin Saudiya ya ba mu wata sanarwa da bata hito da damuwar da ake nunawa ba kan yadda ƙasa ke amfani da hukuncin kisa. Amma mun fahimci akwai wasu ƙasashe da tsarin shari'ar su ya sha bamban da tunaninsu kan hukuncin da ya dace, kamar yadda muke mutunta 'yancinsu na zaɓar dokoki da al'adunsu. Muna fatan saura za su mutunta 'yancinmu na bin namu tsarin shari'a da dokokinmu. An tursasa wa waɗannan mutanen ta hanyar azabtarwa don su amsa laifukansu, a cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Ɗayansu yana yaro a lokacin da aka kama shi. Gare su da iyalansu kowace rana kan iya zama ta ƙarshe. To madalla, za ku iya samun wasu labaran da ma wasu a shafinmu na intanet a bbchausa.com, wanda za ku iya samu a yankuna salula.